Sheikh Dairu Abubakar Kurmi, shugaban kungiyar Majma'u Ahbabu Sheikh Ibrahim Yas, radiyallahu ta'ala anhu ta kasa, Gausu Zaman, Barhama mai karamomi, da mataimakin shi, Sheikh Sidi Hamar Kaulaha, da majalisar sufayen ɗariƙan Tijjaniya ta Najeriya, suna farin cikin sanar da ƴan uwa musulmi, musamman ma ƴan ɗariƙan Tijjaniya da masoya, za a gudanar da Maulidin Shehu Ibrahim Yas, radiyallahu ta'ala anhu ta shekarar 2021, daidai da shekarar 1442, bayan hijira a jihar Sokoto, a garin Sokoto, ranar 13 ga watan Mars, shekarar ta 2021, daidai da 29 ga watan Rajab, shekarar ta 1442, tun daga misalin karfe 10 na safe zuwa karfe 1:30 na rana in Allah ya kai mu, a filin sukuwa na Shehu Kagiwa da ke garin Sokoto. Wannan taro zai gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sheikh Muhammadul Mahi, Sheikh Ibrahim Yas, radiyallahu ta'ala anhu, babban bako na musamman mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Muhammadu Buhari GCFR, uban taro mai alfarma sarki musulmi, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, CFR, MNI, masu gayyata, Sautul Islam, Sheikh Dairu Usman Bauchi OFR, radiyallahu ta'ala anhu, da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, da Alhaji Abdul Samad, Khalifan Sheikh Isa Karabiu, Kadimul Qur'an. Akwai makon Shehu ranar 10 ga watan Mars, shekara ta 2021, daidai da 26 ga watan Rajab, shekara ta 1442. A bi ka'ida a saka takunkumi, domin kuwa ba takunkumi ba shiga taron. Mai masaukin baki, mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Allah ba da ikon halarta. Min sanarwa daga sakatare Alhaji Rabi Musa Danbatta.